Malam Mudi a gari. Wallahi lafiya ne. An sabari sai ina. Mudi kai da banni kai wallahi barin garin nan zan yi. Gaskiya garin nan babu ci gaba. A ce gari kullun jiya yau haba din Allah. Haba. To wa ka ba mu gonan naka? Kai. Sai dai bari kawai ai gonan nan na bar mu kani na Aminu. A ce gari din Allah wai kai ni ina magana a kurin kai yanzu bun dawa lo an naka samu manoma. To kai dai bari mu manoma yanzu an tawaye mana yake mu shi sa kawai ne yanke shawara. Gaskiya ni birni zan je in fara bayar su. Nuhu Adam zan kaiwa ma sunan jaruman na ta fito sabuwa. Umir hab ina so gaskiya an haɗu da su gaskiyan magana. Haba din Allah. Malam Muri to ai hakuri ake yi yanzu kalli yanda gona suke albarka ga ayyuka ma kakannin mu sun ban mana gonaye masu amfani ai hakuri ake yi da shi. Gaskiya duk wa'azin da zaka yi ba zan taɓa ɗauka ba. Ina so in shiga birni in dinga haɗuwa ina wannan wayan na dan inna wannan shafan kana kallo ana ganin ga su portrait sanda ga su zazzaunan komewa ake to gaskiya ni da ba zan iya zaman garin nan ba gaskiyan magana gaskiya ni kaga tafiya Na Asabe, sarkin tafiye-tafiye yau kuma ina aka cilla. Kai, malam ya gari. Wallahi lafiya lau. Ya aiki albarkacin gonan ne haka? Wallahi. Idan muna ta gyara. Ya aiki a gari. Wallahi alhamdulillah. Wallahi ka san garin sai a hankali. Yanzu an tauye mana kin manoma kawai shi sa na kura. Ina wannan wayan naka zan tafi birni ne fa. Kai ina za ka ga albarkacin gona. Me za ka je ka yi a birni? Kai dai kawai ba kauyen ne sai a hankali. Ƙauye yanzu ta zama abin da ta zama. Yanzu ba za ka iya haƙuri ba ka zauna. Yanzu muna lokacin damina kalla yadda gona ya yi albarka. Hai. Gaskiya ba zan iya haƙura ba. Saboda ni dai gaskiya na riga na ɗaure yanzu ma muka rabu da abin nan mudinawa. Mudinawa ma ya mu waje amma duk yanda muke da shi na ke jin shi. Saboda haka gaskiya ba wanda zai bani shawara. Gaskiyan magana shi kenan. Allah ba mu alheri. Amin in kai ma kana ɗaya daga cikin bakin ciki ne sai na dawo da babban waya irin naka. Da mu kuma kawai da tun da kake da kana fara yawwa. Kai da shi sa ba ci gaba a ƙauye. Ba ci gaba a ƙauye. Haka tafiya na nan ƙungiyoyi na bakin majalisa. Shi kenan ba komai. Inda tafiye-tafiye da akwai Ba wannan ƙarya kake yi. Ba birni dajin Allah. Kai a dogon gini Allahu akbar. Kai wannan dogon ginin ba. Allahi yan kwana uku ba wasa ba. Kai gaskiya dogon ginin sun ko a ture ban taɓa ganin irin shi ba. Gaskiyar magana ban taɓa ganin irin wannan ginin ba. Kai lallai nan ne ko in nan. Kai ko dai in yi nan an ce kai gaskiya. Cincin ba gizon ba ko gis a ina wuyan ta kama gidan audu mai. Kai dama an ce tafiya ta hanyar gaba suna da daɗi. Gaskiya dogon ginin nan alheri ya zo birni. Dan Allah malam yana kai ya wuni. Yawa gudi. Ba kai ba da na nuna wanda nake ganin ka a wayan dan inna. Dan Allah kai ko ka taimaka min kai ne. Dan Allah ka taimaka min. Ni ba ko ne. Yau na zo kauyen nan. Kai gaskiya malam ko. Dan Allah ka taimaka min. Ko kai kai ba ko malam ba ko ne ni. Dan Allah ka zo. Da kai ba gaskiya. Kai wuri da Allah. Sai da shi ba. Aka mutane kawai da gaskiya kawai. Kai ina jin haushi an aika ni. Dan kai sai ko da mutane.
to taimakon nan da ka saba ba ko ne daga can ƙauyen gama gera. Alhaji ka taimaka mu wallahi ƙauyen namu sai a hankali mun yi noma an zo an kwashe Alhaji ka taimaka mana ina so ne wallahi to Alhaji alami ina so ne a haɗu da yan fim din Alhaji yanzu ko wankin moto ka bani Alhaji. Dan fim kuma? Alhaji to. Dan fim kuma? Sai Alhaji wallahi. To ni dai gaskiya ta ɓarayi na ban da wani abun nan amma dai mu je ga wannan ya ce gidana. Alhaji gidanka? Mu je gidana. Alhaji na gode Allah ya ji kan iyaye. Ka gane? Zan wannan ne haɗa ka ne to da wani ka gane? To Alhaji na gode Alhaji. Gidanka za mu tafi? Mu je. Alhaji Allah ji kan iyaye. Tashi mu je. Na gode Alhaji dama an ce ɗan birni ba girman ku. Ga Allah ka bulle duk. Na gode. Alhaji, nan ne gidan na. Alhaji don Allah ka tsaya, don Allah a daɗi. Nan ma, nan ne?